Idan ka tuna kwana nawa ne ya rage maka, za ka tsana duniyan nan. Idan ka tuna ran da ka mutu, za ka tafi daga kai sai halinka. Idan ma kai mai kuɗi ne sai ka sana arzikinka. Akwai wani abin da ya zama dole mu yafe, amma akwai abin da ya kamata you must voice out whether you like it or not. Isa Isa, ni Sadiya Haruna, na ce maka kai ɗan luwadi ne. Ni Sadiya Haruna, na ce maka kai mutumin banza ne. Isa, kana da magana? Kana da hujja? Yes! I want you to do your worst, and I'm ready for this fight. Duk wanda ya zalunce ni ba zai kwana lafiya ba. Ko da na yi shiru, Allah ba zai taɓa ya kyale ka ba. Sannan matanka nan da kake zagi, hakinta ne yake kama ka yanzu haka. Hakin matan nan ba zai bar. An zalunce ni. You people should allow me to talk. An zo an kamun ayoyi a cikin Kur'ani na karya da na ofi, aka nuna mu da cewa ai auren mutu'a ya halatta saboda kana so na da zina. Na ce maka ni ba mazinaciya ba, ka zo kai auren mutu'a da ni. Na zo malamai suka ganar da ni da cewa abin nan da na yi haramu ne saboda tun nai abin nan bani da kwanciyar hankali. Isa, what are you saying? Baka cikin hankalinka, fine, yanzu ka shiga hankalinka. An yi haka da kai ko ba yi haka da kai ba. Isa, you are born by mistake. Isa, come out and tell me who is your father. Isa, I am ready for this fight. Okay? I am ready for this fight. Idan zan rasa rayuwa na ne, I will show you who I am. Isa, kai dan luwali ne, me zan yi da kai? Tell me me zan yi da kai. Isa, da ni wata mai kuɗi ne sai na ɗaure ka, amma bani da kuɗi. Wannan hanyar shi zan bi in ji sauki a cikin raina. Azalimi.